Barkanmu da wannan lokaci. Yau dai to kamar yadda kuke gani, saƙonmu ko koyarwarmu za ta tafi kacokan akan yadda mutum zai rufe layinsa. Sakamakon yanzu layi shine komai, layi shine kuɗi. So ya faru a Lagos last year, an kama wasu matasa inda a cikinsu ɗaya daga ciki ce har 300,000, 200,000 yana biya a sato masa waya. Ya danganta daga girman wayar mutumin da aka sato ɗin. In aka sato wayar za su ba wanda ya sato wayar kuma su biya shi kuɗi. Sakamakon wayar layin kawai suke da bukata, inda aka sassamu bayanai cewa suna kwakwashe mutane makudan kuɗaɗe ta hanyar layi. So wannan abin ko ina yana faruwa, don haka ka yi ƙoƙari yadda za ka rufe layinka kuma ka kubuta daga wannan abin. Yauwa, abu na farko dai za ka tafi settings kamar yadda kuke gani haka. Yauwa, ko da wayarka karama ce sai ka nemi settings. Komai kankanta waya tana da wannan tsarin. Yauwa to gashi biometrics and security, in ka je sai ka tura to gashi other settings. Yauwa to sai ka je sim lock haka. Yauwa to sim ɗin a rufe yake, sim 1 ɗina, amma bari mu je sim 2 sai mu gwada da shi. To shi abin nan ɗin, yauwa to gashi nan za mu gwada. To default dai na MTN guda 00 ne guda 4. Idan aka ce default, abin da ya zo daga kamfani ba a taba shi ba kenan, ba a yi modifying ɗinsa ba. So bari mu gwada da wannan magani ko su ma haka yake. 1 2 3 4. Okay, to sun ce ba daidai ba ne, kuma yanzu guda 2 ne ya rage mu. So sai ka tambaya da MTN nasu 00 ne guda 4. Kowanne za ka iya tambaya ko kai googling shi, ai ba ɓoyayyen abu ba ne shi pin ɗin, default pin ɗin. To bari mu koma shi wannan na riga na rufe, sai dai in canzawa zan misali, sai dai in zan canza shi ma sau 3 ne. Ina canzawa idan ya wuce 3 to layin zai rufe. Sai sun buƙaci na sa PUK. PUK shine personal unblocking key, wato wani makulli naka na musamman, shi kuma a jikin sim certificate yake. Shi yasa sim certificate yana da mahimmanci ka ɓoye shi a wani gefe, saboda koda da ka sa wannan ɗin mutum zai iya maɓarna kuma. Misali bari na ba da misalinsa haka. Idan muka zo yau wato gashi nan, bari na yi zoomin ɗinsa gashi. To kun gani gashi nan, your personal unblocking key is, ga lambobin nan shine PUK kenan. Yauwa kowane layi akwai shi a jiki, gashi a wannan 9 mobile PUK, gashi a Airtel kowanne akwai shi PUK, personal unblocking key kenan. So in ya rufe sau 3 ko ka yi kuskure ko ka manta shi, za ka ɗauko ka sa. In ma baka gan shi ba sai ka tafi kamfani, ba swapping za su yi ma ba, za su duba hoton ka kai rijista, su rubuta ma code ɗin a PUK ɗinka su baka, naka ne dama wannan. So wannan shine dai kaɗan daga ciki. So na riga na rufe, sai dai in zan canza, amma bari in nuna misali yayin da aka ɗauki wayar. Duk lokacin da aka zo aka ɗauki wayar, ga misali, dole waya ta da password a yanzu haka. So idan an zo har an ɗauke ta misali, dole za a cire layi dai, ko a yi wiping ɗinta, ko a yi flashing, ko dai wani hanya da za a yi cracking dai dole. To da an yi misali, ne ba ma kashe ta ba, a layin zan ɗan motsa gashi na ɗan zare shi. To kun ga abin da yake cewa sim ɗin ya fita. To ga abin nan gashi ta rufe haka. Yauwa kun ga tana magana na sa fingerprint, na sa fingerprint na buɗe ta. Okay, layin bai gama fita ba, bai gama zarewa ba. Yauwa na ƙara jansa sosai. Yauwa to idan layin ya zare, to ko mayar da shi ma ina mayarwa dai in dai ya hau. Yauwa da yake okay Airtel ɗin, yauwa in dai ya hau. To kun gani enter sim card unlock pin, kun gani ko? To anan rigimar take. Yanzu bari na sa misali, bari na sa, yauwa kun gani to attempt, kun gani incorrect sim card yauwa has been entered, you have to attempt left. Kun gani in na sa sau 2 shikenan za a rufe layin. Ko ni da kaina a haka in na sa sau 2 to za a rufe layin. So kun ga akwai matsala kenan. So don haka ya kamata kowa ya sa ya rufe layinsa. Yauwa kowa ya sa ya rufe layinsa. Yanzu bari na je na sa na gaskiyar, ku gani. Bari na sa na gaskiyar, bari na ƙara zara layin haka don ya ban dama na samu access da security wayar. Yauwa yanda zan, yauwa bari na tsaye da bidiyon. Barkanku dai, da fatan kun kalli bidiyon gaba ɗaya, wanda ko da tsautsayi ya sa an sace wayarka, barayin ba za su samu access da bankinka ba. Musamman yanzu da umran barayi suka sace wayar mutum,
babu abinda suke fara nema irin asusunka na banki, wanda idan sun mallaki layinka shikenan duka kudin da ke cikin bankinka za a iya sace ma shi. Da fatan za ku tura zuwa abokanku da 'yan uwanku, sannan fatan za ku yi mana subscribing na wannan tasha, sannan ku danna like akan wannan bidiyo. Mun gode.